ina dawowa daga nan maraban Jos. Mun zo daidai wajen garin Sobalin nan. Ya kauce muke wani azden muna cikin mota. Azden azden aka yi na fada ma mutane uku suka mutu. Dai ma sai da kan shi ya fita. Ka bari ka babban yaro. Kan ya fita amma dai an ga kan. Ya aka nemi kan aka nemi kan aka nemi kan ba a gan shi ba. Babu a jikin shi. Ina zuwa wajen. Ina zuwa da nama gawan cakulkuli. Kauce aka ji kan yana dariya karkashin garin Sobawa. Subhanallahi. Okay, Deba.